أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمنوا مكر الله إلا القوم الكافرون. أولم يهدِ للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء وأصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم ناشدة قواتنا باعة غني شكرا تدبو جودة أشهرون لكوكو إن صح الكبر شاشدة أكرا تأبا شدة بشاشدة شاشدة واتن كومنا وقوما دمي طو أيو الحمد لله سبو دا يدين أنشن يلوك تيزامي إن نسيح فوق منتي كلاسينتي saboda shi alqur'ani littafin jiya ne da yau ne na gobe ne na har abada ne insha Allah. Idan ka ji mutun yana cewa wai za a wayi gari ba qur'ani, to shi ya wayi gari ba ilimi. Wannan shi ne gaskiyar magana. Ba ran da Allah ya ce wai za a wayi gari sai ɗan iska kadai a duniya, ba a taɓa yi ba ba za a yi ba sai qur'ani ya dangana da tashin kiyama insha Allah. Me Qur'ani da ya faɗa haka, in wani makaryaci ya ce za a wayi gari ba Qur'ani, to wani mutumin makaryaci ne, magana ta gaskiya. Allah ya bar wa bayinsa Qur'ani sai ranar da za a nace duniya Qur'ani ne. To kai da kana duba Qur'anin ma ba abin kunya ba ne gare ka wai za a wayi gari ba Qur'ani a duniya. Dan Allah ba abin kunya ba ne, kuma aje lahira Allah ya ce alam ya tuku. Eto idan Allah ramma ya tsinci lokacin shi sai ce ni Allah bai zo mun ba, to ya za a yi kuma? Sannan ga aya karara ta da maganar Qur'ani sai ce tashin kiyama da tunu lokar alkafi sai ya tabbatar da shi. To yau kamar yadda muka kani, zami wa ƴan uwanmu mutane nasiha, ba a yi wa tumaki nasiha ko awaki ko raƙuma. Mai hankali ake wa nasiha. A kuma taken nasiha tamu a wannan mintunan shine in habu takiya to a koma da rama. Alhamdulillah mun yi zanga-zanga ko mun yi nasara ko ba mu yi ba, to wannan kuma amsa takaci. Amsa takaci. Kuma dama lamarin haka ya kamata ya zama. Idan mun yi zanga-zanga an ci nasara komai ya koma daidai, karatun zai nuna maka to idan ba koma daidai ba, to kuma ga karatun zai nuna maka yadda ya kamata. Kuma ba laifi kai ba in ka fito ka nuna ɓaci ranka akan an zalunce ka saboda faɗin Allah wata aya wadda yake cewa udhina lilladhina yuqataluna bi'annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina an bada dama, an bada umarni lilladhina ga waɗanda yuqataluna haka yake bukareku waɗanda ake yaƙa bi annahum zulimu a matsayin tabbas an zalunce su. An ba da dama ka bi haƙƙin ka ta inda ya dace. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, kuma garanti Allah mai iko ne game da ya taimaka wa su waɗanda aka zalunta din insha Allah. To inda karatun yake ba kinya ba kafa baya, kai da kake neman haƙƙin ka Allah da sai ka kai ba zalimin bane. To nan sai ka ci
ina ga azalimi ya tafi neman haƙi hannun azalimi kai kana jin za'a yi nasara to ga misalin Allah وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ saboda alkaufu walju walju gaskiya saboda tashin hankalin rashin tsaro da me da yinwa fa Allah ya saba ku fata kantin wani ba ya kuni ga abinda Allah ya fada ba ruwan me da balle me fashi abinda Allah ya fada wala raballahu matsala Allah ya buga wani misali akan ƙaryatan wata alƙarya kanat amina ba amina uban ku ba fa alƙaryar ta zamanto cikin kwanciyar hankali ba su cikin tashin hankali ba su da ƴan ta'adda ba su da ƴan fashi ba su da ƴan kwacen waya ba su da ƴan jagaliya amina ya ce harizuha ko wadda ma'innatu tana cikin natsuwa shi ne a yi masara ba sai ne kuma ya ce harizuha arzikin wannan al'umma yana zuwa min kulli makanin ne gare ga kowane bangare ba a toshe musu goda arewa ba balle ta kudu balle ta gaba balle ta yamma shi ma Allah bai toshe ta shi goda ta sama ba ito ne ka san abinda muka manta mun yi wa gwamnati zanga-zanga saboda ta janye tallafi haka yake to Allah da ya janye nashi shi ma zanga-zanga za mu mai koya da mu to akwai na Allah da ya janye shi kuma tunda mun yi zanga-zanga mun ci nasara mu dawo kuma tallafin Allah da ya janye shi kuma ya zamu ya ci harisu har ga da mai kulli makanin fa kafarat bi al'umillah wannan alƙarya sai suka ci gaba da kafirce wa ni'imomin Allah subhanahu an ce littafin Allah sun ce ba da su ba an ce littafin Allah sun ce ƙarya yau kuma wasu ban ce duka ba an ce littafin Allah sun ce tafi ne an ce littafin Allah sun ce an kalaka sai Allah ya haka su da an kalaka fakafarar da al'umillah fa azaka hallahu libasal jini Allah ya dantana musu bala'i na yunwa wal kaufi da na rashin tsaro na tashin hankali wannan wanne ne babu a Najeriya yau to abin tambaya me ya kawo yunwa da tashin hankali a Najeriya karkashin aya a abin da ka fahimta sabi cewa littafin Allah ko wanda kake cewa ya zalunce ka aya ce ta hana shi zalunci ko ba aya bace kai da aka wawantar wawa ya mai da kai wawa an ce ga abinda Qur'ani ya faɗa ka sai ka lalata kana jin sai Allah ya hada ka da shugabanni masu adalci kai azzalimi su ma kana ga kan azzalimai ne kila ma kai ne azzalimi Allah za ku zo Allah za mu zo muna yaudara yanzu wannan alƙarya me yasa Allah ya bacce da rashin tsaro da yunwa laifin menene ne kafara bi al'umillahi yanzu a cikin ministoci akwai farawa waya mai kwacen waya a cikin ministoci akwai wanda zai buga maka wuka saboda kana da wayar 10,000 a cikin ministoci akwai wanda zai haura gidanka tukunya ce ga ta nan a unguwan nan kwanan nan aka haura aka dau tukunyar karfe aka kashe mai gida minista ne ko chairman dan majalisa ne ko gwamna shugaban kasa ne Allah ya kara lafiya ya tsallaka ya dau tukunyar girki wai ina tunanin me yake ne ya za a yi mu azzalumai mu ce muna son kuma shugabanni adalai yanzu wanda ya kafa kyamara yana kiran Qur'ani kalaka ta shi ba azzalumi bane ya mai da kai wawa dabba a ce maka ga abin da Allah ya faɗa yanzu yana huci dabba ya mai da wani dabba da hankali na aya ke magana ka zo ka ce wai kalaka ta ake yi yanzu mun ce shugabanni sun kasa waɗannan karnukan da suke kafa kyamara suna kiran Qur'ani kalaka ko dan Allah su din me suke nunawa Allah ya isa koko ya kasa to shikenan
saboda haka ku dawo da hankalin ku. Wannan hayaliyar ba za ta sa mu ci nasara ba, kuma tunda an yi idan hukuncin ta iya ku dawo dama. Idan ƴan boko sun kasa rubutun boko ta ina ake yi na Allah ba ta dama, to mun je wajen mun yi da hagun taki a gwada dama a gani in za ta ji mana. Ga wani garin na biyu, laqad kana li sab'i, laqad kana li sab'in fi masakinihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baladatun tayyiba wa rabbun ghafur. Laqad kana li sab'i fi masakinihim, Allah ma ce fi masakinihim, laqad kana li sab'i fi masakinihim aya, dangane da garin Saba'a, ƙasa ta Saba'a akwai aya mai ban mamaki dangane da gurin da suka zauna. Jannatani an yaminin wa shimal, lambuka gare su a kudancin garin da arewacin garin. Baba lambun magariya ko na kanya Allah ke magana ba, inabi da tufa ake magana. Kulu min rizqi rabbikum, Allah ya ce ku ci arzikin mahaliccinku. Allah ya ce mun amince, kana ji akwai rabin za a ce ya kare ki. Ya ce to in kun ci kar ku zama barayi, kar ku zama ƴan dagaliya, kar ku zama ƴan ɓacin waya, kar ku zama masu kashe rayuka. To wai a wajen neman haƙƙin nan da ake cewa an fito don a nemi haƙƙi ba a kashe rayukan ba, ba a yi satar ba, to shi kuma Allah dokarsa kada kai wannan kana so ya sa maka hannu. Ya ce ku tuwashkuru la, ku gode wa Allah, baldatun tayyiba, gari ne mai daɗi, gashi kuma wa rabbun ghafur, ga ku da mahalicci kuma in kun yi kuskure zai ce mun yafe kullun kamar yadda mahaifiyarku ta yi muku ke. Rayuwar mu tana daidai haka muke, haka muke. Ni na in ka ji ina maganar zalunci ni ne za a zalunta, amma in ni zan zalunci zai yi shiru. Haka ake. Ko ba haka ake ba? Kaddara mun ce an ba su miliyan kaza in da gaske ne ba ni da shaida. In an ba malaman miliyan kaza kaddara an ba su, zalunci suka ko adalci a yadda mahallarka take. Zalunci ko? Kai da ka fasa kantin wanda bai ji ba bai gani ba ka ɗauko kuna. Ina jin wani malami da kin Allah ne ma yake cin dinne ne. Ba a cin nasara da zalunci. Ba a cin nasara da zalunci. Abin da ya sa wulaƙantattu sun wulaƙanta Ƙur'ani a idan hukuma, shi ya sa ba su san me ke cikin Ƙur'ani ba. Wulaƙantacce, ƙazanta, ƙazami, Allah na magana ka ce wai ka daga ta ake. Shi ya sa wani lokacin sai in ce to gara ma ƙarshen nan ɗan alƙatar nan su je Abuja su juya mu. Yau a cikin musulmi akwai inda za ka je ka kai tallan wiwi, ba za a zage ka ba. Ka kai tallan giya, ba za a zage ka ba. Ka je ka kai tallan zina, kai kawali ne za ka kira karuwa, ba za a zage ka ba. Sai ka kai tallan Ƙur'ani ka ne. Ba ka kai tallan ba ma in an ga kana mutunta Ƙur'ani in kauce, ba a yi maka zagi da yawa ba kafin ka fita layin zagi biyar. Kuma wanda in ana ba da arzikin Najeriya duka gaba ɗaya ba zai kasar aya biyar ba shi ne zaki. To wai kai ya ake ka gano ma daidai din da ba daidai ba dan Allah, ya ake ma ka gane? Yanzu kamar Alaramba bai taɓa zuwa Chad ba. Misali nake ba karku ce da wani ba ƙasa. Bai taɓa zuwa Chad ba sai ka tambaya lissafa maka garuruwan Chad. Saboda jahili ne. To wani wabe taba buɗe Al-Qur'anin ya duba shi ba, amma ya gane Qur'anin bata ne, ya gane Qur'anin ƙalaƙata ne, ya gane Qur'anin ta tsine ne, haka Allah zai ci gaba da tsine maka albarka, ba za ka taɓa yin albarka. Allah ya aiko Annabi Muhammadu da Qur'ani a ce wai ba abin da ya kasa sai Qur'ani, sannan kuma Allah ya ba mu shugabannin da ba za su kasa ba. Ai ba ragon kaya ba, wallahi durkushewa ma za su. Idan hukuncin ta iya ku dawo dama, idan ma ba ku dawo ba haka za mu ƙare
ga wani gari na uku wannan garin baddatul ayyiba wa rabbun gafur fa'aradu fa'arsalna alaihim masailal arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتا يكل كمد وأسل وشيء من صدر قليل وكنت مسألة فأعرضوا سيسك بجري ولتاب الله قالت باسا تكن تاشي ذنكلي باسا تكن يموى فأعرضوا أما نتعذي سوكما من الله يتي سيارات يا مسلمين لباس الجود والخوف بما كانوا Allah ya rataya musu rigayunwa da ta tashin hankali na jin tsaro saboda abin da kike aikatawa abin da yasa muka kasa samun maganin tsaro muka kasa samun maganin yunwa wallahi aikin mu ne wai akwai laifin da yake girman laifin mulakanta alqur'ani kai waye Allah zai saukar da littafi wai ka rika kallon littafin ma bata ne yau ce ka karanta shi ma kaga bata ne ana magana ta ilimi ba ta ban kaura ba hadithullah wa adiur rasula wallahi ba zai yiwu ba sai da sunna ni ma na rantsa wallahi musulunci ba zai ba sai da qur'ani ba zai ba sai da qur'ani kuma sunna tana qur'anin ya musulmi za ku wulakanta qur'ani Allah ba zai kawo mana shugabannin da za ku wulakanta mu ba ka'idar Allah ce mun yi zanga-zanga in dai hagun ta kiya a dawo qur'anin a gani in daman za ta kiya yanzu wanda alƙarya ce ake ba mu kamar kace kasa fa aradu sun bidire sun ki Allah fa arsalna alaihim saylal arimi muka tura musu ambaliya yanzu a nan Najeriya bana bai ambaliya ba yanzu nan a yau din nan an yi a Niger baka duba ka gani fa yadda ake ba mata ambaliya kai kakka dai ni da ka fade da a cikin ta ake yanzu a jihar Jigawa wai kai kana jin da abin da Allah ya yi ne kawai dan ya mana dariya mu ji dadi ba aikin mu bane yake jawo abin ne da mun bi da littafin Allah fa arsalna alaihim sayyidan wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayni zawata yukhlil kamdun wa asalun wa shay'in min sidrin qalil Allah yake maimakon gonakin can da za su je su ci su sha sai aka canza musu kuma wasu kayan marmarin na tsami yanzu kana cin tuba aka ce gonaka ta zama magarya kana cin nabi gonaka ta zama neman tsami a ce kuma ka sha ka koshi subhanallah kamdin shine harkar ka da tsami wasu dirin da magarya yanzu a ce dan Allah dan annabi da magariya za ka rayu kai karin sama da magariya da rana da magariya kai kwana bakwai ka gaita za ka dole ai cin ta ma aiki ne kuma kaga da ba za ka hadiya kwallon nan baka hadi balai gurguran nan ne ita za ka yi to abinda muka tsinci kan muke nan wannan tsadar abincin da bala'i wallahi mun bar Allah shi yasa Allah ya bamu da shugabannin da su ma haka ne haka muke haka take ba wani wanda zai ce mu na kirki ne mu yan shugabanni ne kadai ba na kirki ba nayi lissafin nan babu sarki babu chairman babu gwamna babu minista mai kwatan waya duka ƴaƴan mu ne ni da kai wanda ba mu da mai unguwa kuma ba mu da mai gaya mana mun ji wani uban tsoron dan mai ke ya dawo mai bala'i kuma yana tsoron shi to ai azaba ce kamar yadda akwai duke dan Allah ya baka ba dadi bace inna ma yuridullahu yu'adzibahu biha fil hayatid dunya akwai haka dan ma azaba dai wani haka dukiyar ma wata azaba ce mu zo mi wa Allah abinda muka ga dama sannan ko mu ce chairman ko gwamna ko shugaban kasa zai mana abinda muke so wallahi mun baka wa kanmu lokaci mun rike hagu ba za ta yi ba mu dawo damar laifin da aka canza musu ni'ima da jin dadi sun canza abin da Allah ya ce shi yasa lalle ga garin ta farana yunusa ga abin da Allah ya ce falawla kana qaryatul amana falawla kanat qaryatun amanat fa nafaha imanuha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum adhab al-kibir fil hayati dunya wa matanahum ilahin hadi qur'ani babu kauma da goma babu
ba Allah ya dogo ko ni ba mai ce ba dan Allah mu kalli garuruwan nan da Allah ya kawo mana falaula kana qaryatun inama Allah ne ke cikin nan ko ba Allah ba Allah inama kana qaryatun wata alqarya ta zama amana ko sai imani fana fa aha imanuha daga aiki da cikawa imanin mai mata amfani da kun ga aiki da cikawa to kai ba kai imanin ba asali ma fada kake da Allah ka sa mutumin da kake ganin malami ne a gaba kuna wulakan da Qur'ani tare shi wulakan dan ce kai ma ya wulakan ka da kai ya wulakan da littafin Allah kuma kana so ka samu shugaban kasa na kirki kana so ka samu gwamna na kirki kai kuma kai ne mutumin banza asaliya kafin gwamna lamma amanu lokacin da suka yadda kashawna me al'anhum azabal kizi fil hayatid dunya lokacin da suka koma wa Allah sun gane kuransu wulakancin duniya da suka tike sai Allah ya ce mun yayi yanzu muna cikin wulakancin rashin tsaro muna cikin wulakancin yunwa muna cikin wulakancin talauci muna abin da ya dau na ya dauke ni ne karatun nan jama'a gafari ga ambaliya ga kwatan waya ga tsallaka gida ga zagin qur'ani shikenan saboda Allah tsoron mu yake ji sai samun shugabanni shugabannin in haka suke irin mu ne kawai wannan yace fakashar fatimine ne fa na fa iman wa illa qaum yunus ba a taba samun gari complete ba munafiki ba kafiri ba munafika ba kafira sai ganin annabi yusuf annabi yunus amma kuma Allah yace sun ji dadin rayuwa wa matta ana hu ilahi ne mun ji yadda su dadi har zuwa ƙarshen rayuwarsu mu gwada mana wani garin ya daina zaki qur'ani na gwada a gani kuna da gari daya a Najeriya irin wannan bala'i ya kai bala'i abin da yasa nace abin da ya dauka dai karatun nan wallahi shekaran jiya lalle tirin shekaran jiya ko shekaran da wata na dan ci wani abu a nan ina nan gurin inda muke karatun nan sai naje mata kaddar tsaro ashe wani darasi ne matashin da ya kai shekara 15 ana fayayyaki lokacin matashin da ya kai shekara 15 ya zo zai wuce wannan takaddar da naje mata daga ya dauka ya warware da dan kulkul a ciki bai san tin yaushe take daga ina take a wurin ya tsaya ya lashi abin da ya ji hankali ce wannan fada za ka yi mai ce qur'ani ne ce kuma kana wala bala'i ya kai wannan guba ce a cikin takaddar menene a cikin takaddar da sani wallahi yana daukewa duk kanshin kulkuli wallahi sai da su da takaddar da wani ido wala irin bala'in yunwa da ya kai wannan ba fa yaron da bai da wayo ba matashi yunwa yake shi yunwa ta kai malam dan danshin kulun bai zai ba ga rashin tsaro ga talauci ga yunwa ga fada da qur'ani kuma shi jawa to al'umma annabi yunus da suka shirya da Allah Allah ya ce mun shirya idan za mu shirya da Allah Allah ya shirya da mu in ba za mu shirya da Allah ba za mu taba shiryawa da shugabanni ba kuma za ka ce wa taran na fada karatu bana yi shi shekaru 7 baya ko 6 nace ku yi a hankali kada mu ce gara mai gaskiya fa aka ce wannan abin da ba zai taba yiwuwa ba ne to yau so ake a koma zamanin mai gaskiya to ja gaban ma Allah ya sauke Allah ya kara lafiya ja gaba tare da mu ko mai tawa'azi don ma ba ku taimake mu ba Allah zai taimake mu wai ba ku gani ne awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli 'amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun awala yarawna ba ka gani annahum yuftanuna ana ta'addaba su da bala'o'i fi kulli 'amin a kowace shekara da shekara mai gaskiya akwai shekara ku aya ɗaya da muka yi a lokacin mai gaskiya wanda ba bala'i ne maiwa hatta mu da gaske da mai gaske na tafiya da wani mai gaske yazo yace ya cire tallafi kun dawo da shi har yau to kun manta bayan cire tallafin mai gaskiya nabi Allah ba ya cire nasu tallafin
to idan mun yi wannan zanga-zanga shi Allah mai zabi mai mashiriya ku ban ba kuna yi da ƙarya ba da an zo garin ku ana wa'azi a hadin da take ce ba za a nan ba awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marata tun daga corona ba ba shekarar da ba a samu jarabta ba ko ɗaya ko biyu to wannan a shekarar farko ta mai gaskiya na biyu bai ma shiga bila din ba yake cewa to ya dai gaba mai tunda bala'in da za ku yi kuma kun yi bala'in bai dawo ba kuma an ce qur'ani kun ce wai qalaqatu kai dan mahaukace ina ne Allah zai ma albarka ai shugabanni in dai haka kake fada da irin ka sai dai in yi shugabanni addu'a Allah ya kara musu lafiya da za su ganne ka ya kama baka da mutunci me ye dalilin da aka kama su Fir'auna ne saboda sun shirya da Allah ko saboda ya yi fada da Allah ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون abin da yasa Allah ya kama mu ya kama irin Fir'auna dan mu tsaya bi tunani walaqad akazna ala fir'auna bisinina Allah ce mun kama mutanen Fir'auna da shekaru na bala'i subhanallah to yanzu gashi yanzu muke magana an ce jaraba abin konewa yake shinkafa ta kone masara ta kone mu ma an kama mu bisinina la'allahum yadhakkarun saboda su tsaya ta rika wa'azantuwa in Allah ya magana ku gyara zama shi ya sa mu ma Allah ya ban mu haka dan mu gyara zama yanzu ai mun kyalatu al-alaji domin sun je zanga-zanga sun dawo da suka dawo na ce to yanzu kuma dawo qur'ani al-qur'ani haba haba alaji kai kana jin wannan shugabannin kai kai ka ki jin qur'ani qur'ani ya ki shiga kunnan ka sai alƙur'ani sai zaka shiga kunnan shugabanni karatun wani malam ya haya ba mazuzuka Allah ya kara lafiya ce duhu na dukan duhu kai baka ji qur'ani ba sai sun zaka ji alƙur'ani ta ina atakala ne وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون وما أرسلنا بويا ذات فار أبو وما أرسلنا في قرية من نبي بمتبع تورو أوتا القرية وانا النبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء sai mun kama mutanen garin da suka yi fada da annabin da bala'i fada da qur'ani daidai yake da fada da annabi yana rayuwa akadnahum bilba'sa'i wadarra'i da matsaloli iri daban-daban kaga dai dan Najeriya in aka ce barra'i da bambanci da maraba yana cikin yunwa yana cikin rashin tsaro yana cikin rashin lafiya in yaje asibitin na gwamnatin ne amma sai a ce maka ba garo la'allahum yabarrabu saboda su yi tawari ga littafin Allah tunda mun yi zanga-zanga ba ta yi ba mu dawo mu tawari ga littafin Allah to amma fa babu ruwansu da alqur'ani matsala babu ruwansu da su shirya da Allah da alqur'ani a su asali ma ba littafin da ya fi lalacewa kamar yadda na faɗa za ka kai talla wuri a tsaya ba a zage ka ba ka kai talla giya a tsaya ba a zage ka ba ka kai talla ta ce ya ce mun ce kila an ce ba a zage ka ba da ka ce ga wahayin da Allah ya Qur'ani zagi kuma sai ka cika aljihai to saboda haka matsaloli sai mun cika aljihai mun daga riga mun yi tafiya in dai haka za mu yi rayuwa kuma abu ga a gani ta ba wuce ya ce dan haramta ba in ahatantum li anfusikum wa in sa'atum farala wallahi in mun yi mai kyau duk wata zanga-zanga ba za ta ba mu mafita ba a duniya in dai kai musulmi ne ban ce wata ba musulmi ba wallahi sai mun dawo tallafin da Allah ya janye mun shirya da Allah sannan sai amfani da ba mu mace ba za mu ce kala ba sai insha Allah rama Allah da ku sun gama zanga-zanga ai kuka san da ake mu ce komai ba mu gani za ta ci ko ba za ta ci ba to mu dauka ta ci mu dauka ko firgita su kai kana jin sai Allah ya baka ka dawo kana tsaye ka mai littafin ka zauna lafiya
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مسلمون وما كان ربك ليهلك القرى بظلم جماعة دعاني الله ده يهلكك بزي تبع حلك الحكومة الفالنتبا وأهلها مسلمون متكر متانا متانا كركي akwai mutumin kirki kana jin a cikin mutumin da yake jin hukuncin Qur'ani akwai mutumin kirki Qur'ani fa annabi Muhammad bai zo da Qur'ani mun kana jin haushin mu mun makale fi Qur'ani ma laifi ya maka kake ta sukan ka ka ga ya maka magana ka ga tsuna ya kasa bai iya ba in an ce Qur'ani kadai in an je haji ina za a yi hadidiya Qur'ani dai bai kawo nan hadidiya ba cikin sa Allah yace wannan aya ku lura fa Allah ba zai taba halakar da al'umma ba wa ahluha muslimuna matakar al'umman nan mutanen garin mutanen kirki ne to ya akai muka samu kanmu cikin halakar yunwa cikin halakar rashin tsaro har ma yanzu tafiya da daddare zuwa wani gari ta gagare wanda da ba haka muke ba da ba a cikin garin ma akwai lungun da ba za ka bu ba in kana da waya da kai 10,000 a wanda da daddare kana tafiya cikin masoya annabi kake Muhammadawa in kaga mutun ya tsaya yana neme-neme a cikin duhu ya danka da mutula ka zo so yake ce mallan da Allah zo ka haska mun nan ka san wani sabon saka ko mutun zai tsaya yana tsince-tsince yace zo ka haska mun nan to abinda yake nufi idan ka haska wayar wuka zai zale ma fike ta yi gaba ba wani abu yayyar ba nan ma wani talan sata ne jama'a mu ne al'umma musulmi mu muke irin wannan sai ka je garin iyamare ka yawo da wai ka cikin dare ka zauna lafiya cikin masoya annabi abun ya gagara kuma mun zauna majalisa mu mun zagi chairman mun zagi councilor mun zagi dan majalisa mun zagi minister mun zagi shugaban kasa mun zagi gwamna an zo kai kuma ka zagi qur'ani wani zagin ya fi tsada yanzu mutumin da yace da Qur'ani kala ka ce da wanda ya tsine wa shugaban kasa duk dai suke ba ai ga ne tsine ne wannan ai tsine wanda ya zagi ce ka gane zagi ce ko to wallahi hakan ma wannan zagin Qur'ani ne dan ba munafikin da zai faɗi wannan magana yace ya faɗa dan mutane su ƙara ganin nan da Qur'ani sai dai su bi shi to yanzu kun guji Qur'ani to kun guji Qur'ani za kuma ku je kuna gudun yanki dinan kudu biyu za ku yi ko yan boko haram wa ma kana rabbuka liyuzlima yace kai wai ba wajen mutane shugabanni kuke wai an yi muna duba qur'ani ko wai rayuwar musulmin nan ba wajen mutane masu shugabanci muke saran adalci ba na'am muna saran su taimake mu shugaban kasa ya mana adalci gwamna ya mana adalci chairman dan majalisa minister bari ku ji abin da Allah ya faɗa na'am ina jin Isra'i ce qul law antum tamlikuna qul law antum tamlikuna kadha ina rahmat rabbiya idhal amsakatum kashiyata linfaq wa kana linsanu qatura wallahi wani karatu ya rubu na ayan nan wallahi ku kuka je daga ranga ku kuma ni Allah ga ina nan kwance ina jin ya haƙi karatun ka zo kan ayan nan ko kan kadan ranga kun ka ji tabban da babu ƙarya babu kuskure babu shakka ba inda inda ba ta ce ya ce gaskiya ce wannan antum tamlikuna qul law antum haka yake ko da a ce ku ne har kai da kake gaskiyar fa baka fita cikin aya ba tamlikuna kaza ina me rahmatir rabbiya da ku ne kuke da mallakar rahamomin Allah a ce daga Abuja za a yi ruwan sama daga Lagos za a fito da tsuro a haɗe da za a yi mai kwaya a ba a magana gogo da ana magana Abuja ku a ce shugaban ƙasa shi zai muku ruwan sama gwamnoni su yi tsuro ya fito ka gane karatun a yi ciyamomi su zuba ƙwayoyin ya ce izan la'amsakatun kashe kalifa da sai sun gama ruwan kaf ko ina ba za su bari ya fari ba to sai sun maƙalƙale abin tsoron su ciyar da ku
to saboda ban Petrus ne shi yasa zaka kai kana jin sun gama diba ne ya ishe su har za su san maka wakala al-insanu fatura saboda mutum mai bala'in rowa ta fitar hankali wai ba faji ana tana satar tiriyan kaza to ba su ishe su ba har yanzu ka je wajen wanda bai bai ishe shi ba abin ka ce tambun kana da hankali dawo wajen Allah ya san maka bari ka ji ayar da Allah yake zo waje na no yace ma ya fitahi lahu lin nasi min rahmat ma ya fitahi lahu lin nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wannan ai Allah ne yake magana nan ma ya fitahi lahu lin nasi min rahmat duk wani abu da Allah zai bude ya tako shi ga mutane na ga muku Allah yana janye tallafi yace to in bai janye bai sako shi ga mutane min rahama na tausayin sa salamu tika laha ba mai rike wannan abin duk yadda mutum bai kauna ka sai abin ya same ka kware wa ma yumsik abinda Allah ya rike na tallafi na'am kuma kuna ganin iya shugabannin da suka rike tallafin nan hada barkewar Allah gaskiya hada barkewar Allah haka yake idan mun rike Allah din rike wasu da bala'in su mu ko Allah sai ya buka mana inda za mu ne sako na su wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wannan aya ta ce kullu antum tarikuna wallahi kaga dai wannan baki yake ji a lajin gogo da shi ne aka ce dukkano ba mai kudin sa wata ran karo kai ba ka goban ka koma iya ba ka ran kaga dai kai mumini ne kana gaskiya ne ba haka ba to ni din da yake jawo fare in na dame shi da roko wallahi wata ran nan dai ya hada wannan shi din fa alaji dake shi din fa ai ka san hali ai ta fitar da shi ne to abinda ayat take karantar da kai in dai dan adam ne ka ka dora nauyin rayuwarka wannan muna ganin mun waye ba mu waye ba ka dora gwamna gaba ɗaya talaucin ka akan sa ka dora shugaban kasa shi ma matalaucin ne shugaban kasa ma matalaucin ne a gurin Allah ya ayyuhan nasu ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wani wadatar wallahu huwal ganiyul hamid ya kira duniya ya ayyuhan nasu gwamna ya fita shugaban kasa ya fita akwai mutumin da tun yana mataki mai ke gwamnatin amma ya makalkale kamar kaska ya ke fita ko ba mu irin su ne maimakon ya fita ya koma gefe albashin sa a dau mutum goma kai wani ma wallahi ya dau mutum goma to wanda yake da wannan bala'in kai shine zaka je ka ce kana so ya dauka maka wallahu huwal ganiyul hamid kware ko Allah shine mawadaci wanda ya cancanta kai wa godiya ka rike Allah in haku ta kiya ka dawo dama in yan boko sun iya dawo dan Allah amma fa labarin ba haka yake ba to sai har ka tsaro no yanzu dai mun dora wa gwamna haka ne mun dora shugaban kasa ya kasa yan sanda sun kasa sojoji sun kasa DSS sun kasa duk abin da ya sa muka fita zanga zanga akwai wannan littafin a ciki akwai shi community sun kasa suwaye sun kasa haka yake haka sai Allah ya ce kashi ga shawara daga Allah da za ku dauka na'am inna allaha yudafi'u anil ladhina amanu inna allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur ina cewa tare da goma za ta ci ba naga tare da 17 wanda ke da kasuwa sai dai yake rike ku sosai amma ku ya fili ko ayoyi uku na ƙara amma da sauran wajen kida ku kalli wannan da Allah rama ya jawo inna allaha ya kawo harkar tawkidi ne na bai shakki no yace duk wanda ya shakka ma kafiri ne yace garanti Allah shine yudafi yake bada tsaro anil ladina wa amanu ga wanda suka yadda da tsarin da ya aje a alqur'ani ba ku yadda da tsarin qur'ani ba kuna so a ba ku tsaro ina hankali ku kona ne mai bada tsaro anan gurin ko Allah to mu tsara dokokin Allah Allah ya tsare mu mu kinnara dokokin Allah yan kidinan kuma su tsare mu kuma ba abin da gwamna zai iya yi muka ba Allah ba abin da shugaban kasa zai iya yi muka ba Allah ba abin da jami'an tsaro za su yi muka ba Allah laifin idan su ma sun bar Allah kai ma ka bar Allah wai da hankalina ina ji kullun ana karanta Qur'ani zan dauki zan lafi zan lafi
kana jin idan an je an yi zanga zangar an samu mafita kana ji shi kuma Allah yaushe zai danga shi kana kuma yaushe zai dawo da shi ko waccan zanga zanga ita zata burge ta Allah ya dawo da shi kana ko mutunta abinda Annabi Muhammad ya zuci Allah ya ci wulakanta shi wulakanci fara da ni inna allaha yudafi'u 'anil ladina amanu suwa Allah ke ce maka alladina amanu wa lam yalbisu alladina amanu wa lam yalbisu imanuhum bizulmi ulaika lahumul lamnu hum muhtadun yanzu da kuka ce kuka fita zanga zanga alladi lawali kuka fasa shagon wanda bai ji gani ba shi ba dan sanda ba shi ba soja ba shi ba chairman ba shi ba gwamna ba shi ba minista ba shi ba dan majalisa ba shi ba shugaban kasa ba kuka kwashe ya sunan ku mu'minai a mallan haya mu'minai dai kaje yadda kake jin ciwo a sace ma naira 10 ba da izinin ka ba wallahi ko faduwa ma ta yi ba mai sata ko faduwa ta yi kaga dai kai kai yadda sakacin ka da jahilcin ka abu wa zaka jawo shi kuma wani he fa ka ji haushin kanka saboda bala'i yaya wannan al'umar har wani kidahu me zai rika cewa wai ya za a dalge su dan sun fasa kaya sun diba akwai wani guri da Allah ya ce idan na shiga lalurar rayuwa in je in zalunci ayan ma fa cewa waɗanda allazina idza asabar musiba tun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama to magana ta kaban za za mu dauka ko aya kuna ƙara ziga su dama ya lafiyar kura kun ce abinda suka yi sun yi daidai allazina amanu waɗanda suka yadda da tsarin Allah wa lam yalbisu imanuhum bazai gaurai ya dakka su da wani zalunci ba ulaika lahumul lam sune da cikin kwanciyar hankali sune da tsaro mutane to wai ba gani muke gwamnati na sata bane a fadakku ba ruwana Allah ya riga ta rinda tsaron duka ba gani muke shugaban kasa na sata ba kai ne ka fita zanga zanga ka sato kayan wani ita ba sunan ka sata ba to karawana maganin karawani kashi yana wace kashi walam yalbisu ulaika lahum al-amru wa hum mutadun sune masu sabon nasaba ko ku gyara ko Allah ya gyara da kansa ya iya ayoyin na ƙarshe alladina menene walladina kazzabu bi ayatina yamassuhum walladina kazzabu bi ayatina yamassuhum al-adhabu bima kanu yafsukun a to ɗan uwata ta الذين كذبوا بالكتاب الذين كذبوا بالكتاب وبما ارسلنا به رسلنا فسوف يعلمون الذين كذبوا هو الذين كذبوا بالكتاب والاقوى واو ذلك هو ابو يا ضيا والذين كذبوا بالكتاب قولوا ده ايه يا جماعه وادنده suke ƙaryatar da wannan littafi wai yace ka aika ta sai kace sai kai kuma gwamna duk ya saka yi maka adalci saboda shi gwamna farawo ne amma kai ba farawo bane wannan irin mahaukacin hukunci ne walladina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana shi alladina kazzabu bil kitabi alladina alladina yazo a cire wawo din an aje shi gefe Allah ya taimaka kari ba kai maka ba ka san kari lalle wancan kai da yake san kari ce to amma dai wala ya kara wa zada ibnu wali wajalla bai takaru alladina kazzabu bil kitabi wadanda suka ƙaryatar da wannan littafi wabima arsalna bihi rusulana suka ƙaryatar da duk wani sako da muka turo annabawan mu shi to bai alabu ne za ta ci uban su dike nan mala alaka Allah ya kara lafiya da mai da fakara kace shi ya koya mana ba fara cin ba ko dai an fara ko ba fara cin uban ba fara cin kakanni an ci ruwan ya cika ta mutum kana tausayin sa kana tausayin sa ka ce maka Allah yace yace kana kana wannan baka kara bai baka addu'a ba ma ai wallahi Allah wa dalla wallahi ni irin sija gaba irin sija gaba in dai masu fadin wannan kalmar ne to di ya ganye ma sallafin kowa ma ya huta hannu yo da gaba ya ƙaryata aya kai ka ƙaryata ayoyi ko ba haka bane
ba fa haukace muke rayuwa ba kun ji qur'anin nan da muke gani mun gama wa Allah godiya akan sa ya wayan mana da kai tangaran abin da ya rage maka kawai ka zage mu a kai ba shi ba ni ba abin da ya rage ma kawai kai din bai kira qur'anin kalaka ta ka zage mu amma mu mun zo ban wanda mun gode wa Allah gaskiya ba wani jahili da zai zo dame mu mu je mu fata kayan wani mu giba ba ka ita ba duk wani an wani an wani to Allah sai dai kai kawai mu tsaki mu baka abu ana da ranga nan kaga almajirin qur'ani saboda me ya samu tarbiya ya samu wayewa in dai kaga an je ana diba ana fasawa ana diba na tabbata haka Allah ba bai yi wa'a ko da ka gan shi ya shigo rububi ya zauna nan ba qur'ani yake ne bari yayi kariya yake in za ku taimake mu dan Allah hannu da hannu ku taimake mu in sai mun fata kayan wani kada Allah ya ku taimake mu Allah ba mu taimake mu walladina kazabu bi ayatina yamassuhumul azab aya ta biyu fa wanda suke ƙaryatar da ayoyin mu ka daina shakka ya matsu kuma azabu azaba sai ta shafe su dole me ya dalili kankan ayo ya shugun saboda fasikancin da suke yi a cikin yan nazarar ga wani babu da cibe ne ba wani dan taba ne wani dan wuyuyi ne wani dan kaza ne to dan Allah dan annabi ta yaya zaka kwaci kanka wajen Allah duka wannan ayyukan Allah bai so gwamnati ba ta so iyayenka ba ta so malaman kirki ba ta so mutumin kirki bai ba ya so ka ce ka kibin na Allah ka kibin na iyayenka ka kibin na gwamnatinka sai kai kuma saboda Allah tsoron ka yake kuma sai yake maka a me yi rayuwa da sai cin qur'ani kada wani ya zo ya bata maka arziki in Allah ya baka ya baka wai kuna da mai arziki ku bayan Allah قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون yace ga ya musu inna rabbi yabsutur rizqa yace mahalicin da ke bani ilimi shike sauƙaƙe maka arziki gwamna bai sai sauƙaƙa maka arziki shugaban kasa bai isa ba da su suke sauƙaƙe ni dai zan iya cewa ko shakka ba zan ba inda dan naira goma wani gwamna ne ko wani shugaban kasa na rayu da kun dade da cewa mai risala ya mutu tun shekara 30 ba in kuma ka isa ka zo dan majalisar da ya zo nan ma ya rena mana hankali bai san dawan garin ba wai mai masa addu'a qur'an mu kuma a taimaka mai da qur'ani ya zaro sababbin yan 1500 yan 1500 ya mi kwana ce ni din zama addu'a 1500 za ka majalisa ga malalla wannan kai na mi ko kudin dan 1200 ne ko na 1100 da qura'ata da addu'ata a 1100 mun saboda baka da hankali don kai ba malaika bane ka gane min ido dan majalisar sammi nan fa yazo da tawaga da tawaga kuma da Allah ya tafi ɗan Allah ƙara lafiyar nan suna wurin aka ga yayi haka ya miƙo min na toke sha za ki ga gaba shi saboda mun dubu dari to Allah ya sa a gaban nan wani aka yana miƙon da miƙa mai na ce kaga ai da mun ci nasara za mu yi muku kaza gurin nan insha Allah ba za mu manta da ku ba na ce ba ma san wannan za mu yi maka addu'a Allah ya kai ki da nasara amma ba mu bukatar kai komai kafin ya ban kudin da bada wannan magana yan kare kashi suka kura min ido na ce babu bukatar komai naka tunda ka mutunta qur'ani za mu yi maka addu'a to shine bayan zai tabin ya kawo 1100 ladan addu'a saboda ban taba ganin yan 1100 ba shi ba dai kanzulan da ya zo sai da wani taro ya hada mu da wani DPO a nan ruwan muka yi ido hudu sai ya sanke shi ma haka yanzu alƙalmace baka san mai da kara ba wallahi in tafiya kake kana zubar da kuɗi in ba ni ka kawo ba ko kallon ka ba zan ba garin da wani alaji dogo ce ba ni rancen 2000 ce ba ne ku daina yadda da ɓata kanku lokaci ba mai muku arziki sai Allah
ku nemo fabtahu inda Allahi rizqa wa abudu washkurula ilayhi turja'una. Abubuwa uku kai ku neme su ga Allah, arzikin ku da ibada ku sai tana cikin Qur'ani, arzikin ku na hannun mai Qur'ani, duk abin da zaku yi na doka yana hannun mai Qur'ani. Amma hadal ladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu, idan Allah ya rike tallafin sa wa ya ce muku arziki, kaji aya daga malam man hadal ladhi yarzuqukum, wane ne dan waye ya ce muku arziki in amsaka rizqahu. Ai gwamnati na rike tallafi ko Allah ma ya ce ni na fara rikewa, to yanzu mun gama zanga-zanga an saka mana tallafin gwamnati sai mu zo biwa Allah kuma shi ma ya take nashi. Allah mun gode ma ku ya kuri nan naga an janye doka ne ba shi yasa na kawo ku haka, amma sai zamu ta ji ai haka ayoyi uku ne ya kamata su shiga, amma sai dai ayi hakuri ko mu ba su minti daidai. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا sirri auna da karuna da hamana umma da fitungarin umma da shi na maruzun umma da shi Allah ya ce abinda yasa muka murkushe ɗan iska lamma da labo saboda zalunci, kai ka zalunci dan uwanka, ka kwace masa waya, ka kashe shi akan waya, ka tsallaka gidan wani, ka yi wa da sata, kaga yanzu fa saboda bala'i san ai kudi ko dan kai ka ga roba wannan robar ruwa wannan da ka gani ba komai ba komai cikinta tana sagale jikin lifan dinsa daidai ta zanna muna ne da daidai yanzu ba ya gabata an zare shi wani yaron da gawo ya zare shi, to wallahi ni abin da yasa rike ban ce abin da yasa na to da ita ma Petir zan saya fata a ciki akwai abin da zan ji a daidai eh ne mu bar ma an haji ya yasa na ji da ya hana shi zuwa gurin Qur'ani ba zai hana shi sata ba lissiya ana yi shi da Allah ce mun halakar da dabalan mazalimi me yace menene wada'atu rusulun bil bayna, annabawa sun zo musu da duk wani bayani na hankali, akwai wani bayani na hankali da Qur'ani ya rage amma ba ma kanu liyu min ba yadda ba kamar yadda kai ma baka yadda ba kadalika ne nadadul qawmul mujrim, haka muke saka wa sauran mabarnata karnukan da za su biyo baya to ashe kenan laifin mu ne shi yasa وَإِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. القرآن da ka ji ya ce zai halakar da ku kuna ƙarya da ku, yanzu dai kun ga zaman da muke a Najeriya constitution din ma an daina bi, bible an daina bi, Qur'ani an daina bi, ta ce ya ce an daina bi, duka yanzu a zaman banza wasu suke takamaimai ba abin da suke bi wallahi haka labari ya gani inda ana bin constitution din ma labari aiki constitution da ya zo ya ga Qur'ani ya hana sata shi ma ya hana sai girmama Qur'anin ƙarya a baki. Wallahi ina nazari a cikin masallaci a Madina ina nazarin Qur'ani, ka duba tsafta irin ta masallacin Makka da Madina, ka duba tsafta irin ta masallacin Madina, na aje Qur'anin a gabana ina nazari, wani dan sanda ce ya haje haje fa alfa alfa sai Allah ya kifa wai duk tsafta gurin ma kada an aje shi a ƙasa an daga shi irin karkaji a zuciyata nace yanzu nan kuma da zan ja mai aya sai yake rawa kuwa ya dora rawahu akan qalan lahu abin ne mai sauki kuma wai in aje shi duk irin ba wani daki da yake da tsafta wanda wani ke kwana a kan irin wannan tsafta take wannan masalla ba wannan dakin a kan, amma ina aje shi akan ga carpet ga komai ga kanshi amma ta yi in daga shi wannan ba daidai bane, haka na daga na tsora kan jiya sai na fita imanin shi wallahi to wai sun yadda
ko wajen tsayawa ka zo da zaka dauki bulugul maramu ka dora kan Qur'ani bai da kai ha ba malam kaman ba mun yi ba to wai in yazo kuma wai dokokin aiki kuma sai a dora wani kan Qur'ani ya karshe ne doka wannan wani irin ba haka tunani ma shi ai da girman ku Allah mun gode ma idan Allah ya rubu an wadana annu da karefan amarna muka rafi ha ba ka gode ha idan kun ga masu kudi majiya dadi suna ba su kanci ba ruwan su dadi ne kun jira Allah ka da shine gaskiyar magana aya mun da zamu ne ta karshe na rubuta Qur'ani وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى ba ran da za ku fita daga cikin bala'i matakar kuna fita daga cikin tsarin Allah wa man a'raba an zikri duk wanda ya kuskura ya aje Qur'ani na gefe in ji Allah fa inna lahu ma'ishatan yana tare da wata irin rayuwa bankan wanda zai rasa inda zai tsaya subhanallah ga wanda zaka ga kan naka yi in ka sallama gidan alhaji ya fi ka tashi hankali to kai wa gwamnati zanga zanga mu ganna ka tauna yawa haka yake to wanda zaka na da dan uwa mai kudi yo bakara tin ya sille a raka mai ka tudin da fa a ta tuna wa yalla ko suka zo mun ne dan ka fi suka bani da dariya sun zo da mashin irin na mallan wannan kudin yan ma sani bai muti biyu zuwa uku da farin gurin ba na shiga gida ko za ba aka ce sallama nace wata kuma ina fitowa na gantsu da mashin na ta yaro ta kota barma muka shimfira to da za ta ƙara ta wajen tabarma sai ɗaya din da haka kamar makaro sai ɗaya din da ta kamo hannun shi mana tunda ba ka gaike ba sai ya kamo hannun shi ya tsallako da shi kika zauna kan tabarma ashe ba haɗe da baba kamu wani wani za a yi wa walawala wallahi yau ma ba su ba wa yau mutuwa ya kan ya ba ce to ka gani nan ni ba shaguna gare ba ni ba a da yi kuɗi gare ba ni kai na sai ni ba ka kuɗi ba ya yanzu ma da ka kuɗi na kai tunda kai ne a wannan ka tura mu gidan wani wanda ka san zai mana nace yanzu ko ɗana yake da kuɗi zan tura ka wajen sai ce ba ka bai shirya ba nace matsala ta ka dai ku yi hakuri ka san da matsala take da muke sallama za ta tashi ya manta a makaho yazo sai ta ke kaka kan mutu ne wajen maki da kuma idan ya bude ba mai jagora ba da gora ya manta a makaho yazo nace kai zo ma a duka ka nace zo ma rawa gari ka warke a wannan gari ba wai in ga ya zo a makaho wallahi ya manta a sharifa ido ya aka jawo mai hannu daga can waje ya warke ya warke aka ka gano shi ko ba ya zo da mu'minan namu haka za a rayu wai kowa he mai kai kana ganin mutum ya ta ciyawa kowa wai ba gaskiya sai yaudara dole da yaudara za a yi ma yata kuna cikin matsala wa mana arba azzikri matsala wa mun shi da wa na shi yawan kiyamati ranar kiyama ba da ji duniya ba wannan shine kaidar Allah ko mu yadda ko mu ci gaba da zanga zanga in za mu shekara hudu muna zanga zanga dan a janye tallafi in ba mu dawo tallafin Allah ne janye mun shirya shi ba to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين رب نجني واهلي مما يعملون رب نجني من القوم الظالمين لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الامثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا اله الا هو